wannan taro namu mai albarka wadda ake tabbatar da MK na Allah a matsayin yariman matasan Instagram na arewacin Najeriya gabaki daya. Allah ya kama, Allah kuma ya taya shi, Allah mai da kowa gidansa lafiya. MK jarumi abi ka yarima, yau ranar ka ce murna muke yi ma, yariman Instagram gare ka yake, Allahu ya ƙara ɗaukaka ka rike da dama. MK jarumi abi ka yarima, yau ranar ka ce murna muke yi ma, yariman Instagram gare ka yake. Ake naɗin yarima da matasan Instagram, Allah ya taya shi riko, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba mu ikon cika abin da muka yi. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda ku sani, sunana Umar Hassan, wanda aka sani da sarki da Raja. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana lafiya. Wanda suke tare da mu da wanda suke a kafafen sada zumunta, wata social media da dai sauransu. Sai yau ne muke nan da uwanmu matashi mai zuciya wanda yake son cigaban matasa, wato yarima a matsayin yariman aiji. Yau rana mai albarka, ranar litinin, muka yi wannan zama domin mai sanar da matasa 'yan uwanmu wanda suke a kafar sada zumunta. Mun naɗa wannan matashi wato MK a matsayin yariman aiji, saboda maka fatan alkhairi, kuma ne maka fatan Allah ubangiji ya taya ka riko, kuma duk wani ci gaba wanda matasa za su so mu muna maraba da shi. Don haka ma muka ga ka cancanta da mutalaka a matsayin yariman aiki. Godiya yake sarki ya dade. Amin da ka shi wuri baki. Allah ya kawo. Godiya yake. Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika ina mai jinjina sarki, sannan kuma ina godiya da Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mun wannan rana da zama yariman matasa na Instagram. Sannan ina ƙara godiya ga sarki mai daraja ta ɗaya, kin indara, wanda kowa ya kusa ne da haka, da kuma mutanen masarauta abokananmu gabaki ɗaya. Kuma ina fata Allah ya bani ikon tafi da al'amura yadda ya kamata a cikin ikonsa. Ina godiya, ina godiya, ina godiya. Godiya ke. MK ya rabota da wannan gwaggwabar sarauta ta yarima, wanda sarauta ce wanda ake yi wa shahararru kuma fitattu a cikin gidan sarauta. Alhamdulillah, gashi a wannan rana Allah ya rabauta shi da ita wannan sarauta. Sai dai babban wani abu da nake son ɗan jan hankali shine kar mu ga an zo an yi wannan al'amarin ya tashi kamar kwaikwayo ko wasa ko kuma dai wani abu ne mai kyau kwarai da gaske, domin ita al'ada yana da kyau a koda yaushe a ringa ɗabbaka ta, ana asasa ta, kuma a yi ƙoƙari a bi da ita ta hanyar da ya dace. Wannan kafafen sada zumunta kafafe ne masu matuƙar muhimmanci musamman ga rayuwarmu. Instagram, Facebook, Twitter ko kuma WhatsApp da dai sauran dukkan inda ake dandali na sada zumunta abubuwa ne masu muhimmanci, domin akwai sakonni da dama da ake aikawa ta su, musamman a rayuwar mu ta matasa a yanzu. Za ku yi kokari ku yi amfani da wannan dama wurin tura sakonni muhimmai
ta hanyar da ya dace. Kuma wannan sarautu da ake bayarwa shi ma wani al'amari ne na ƙara danƙon zumunci da kuma ƙarin samun haɗin kai a tsakanin matasa, yadda za a yi ƙoƙari a cimma wani abu da ake buƙatar cimmawa, musamman ta hanyar tallafawa al'umma. Zai zama kamar ƙungiya ko kuma dai wani abu dai na haɗaka, ya zama ana yin sa ko da yaushe. Akwai mabukata da dama, musamman ko da a cikin waɗanda ake tare da su akwai mabukata, sannan bayan su akwai al'umma ɗimbi da ake tare da su a duniya. Za a yi rinka kokari ana zama ana tattaunawa, ana shirya wani al'amari na ƙwarya tara kobo ko sisi ko kuma dai kaya ko kuma wani al'amari. Ana ziyartar gidan marayu, ana ziyartar gidajen marasa ƙarfi, ana kokarin yadda za a tallafa musu, duk karkashin wannan al'amari na Instagram ko kuma wannan sarauta ta sarkin aiki. Babu shakka shi sarki Umar Alhassan, sarki Indara, mutum ne na mutane kuma yana kokarin zama da mutane yadda ya kamata. To ba shakka in kuka yi kokari kuka haɗa kai da shi yarima, na san za a cimma gaci wurin irin wannan al'amura. Kai ma ta fuskar ka, musamman inda kake kokari wajen taimakawa da dai sauran irin abubuwa, to kuka haɗa kai da shi, insha Allah za a samu nasarar wani abu da ake fata. Ina fatan Allah ya sa wannan sarauta ta zama alheri, kuma ya zama silar haɗin kan dukkanin matasan da suke wannan nahiya ta mu mai albarka baki da. Allah ya kaɗe fituna, Allah kuma ya tabbatar da dukkanin alkhairansa. Allah ya taimaki sarki Umar Alhassan da dukkanin ɗalibansa. Allah kuma kai ma ya taimake ka da wannan sarauta da karbuta da ita a yau. Na gode, wa salamu alaikum wa rahmatullah. Na mai taya ɗan uwan murnar samun wannan sarauta da girma Umar Alhassan, wato sarki mai daraja indara, na da shi. Allah ya karɓo, muna godiya sarki, Allah ya tabbatar da alkhairi. A matsayina na galadiman matasan Instagram, ina yi wa mai martaba sarki godiya sosai da sosai da karrama MK a matsayin yariman masarauta aiki ta Instagram. Muna godiya sosai da sosai, mun gode sosai da sosai. Ga su ɗan aiki Khalifa Duka, muna godiya sosai da sosai. Allah ya mai da kowa gida lafiya.